A kowace shekara mutane miliyan 7 na mutuwa sakamakon gurɓatar iska. Wannan ba wai kawai matsala ba ce, a'a babbar barazana ce ga lafiyar duniya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin mutum da muhallinsa daga nan Kilamewat Hausa, inda muke kawo muku labarai da bayanai kan sauyin yanayi da muhalli. A yau za mu duba yadda gurɓatar iska ke shafar rayuwarmu a matakin duniya har zuwa Najeriya, musamman arewacin ƙasar. Gurɓatar iska na nufin lokacin da iska ke ƙunshe da hayaƙi, ƙura da wasu sinadarai masu cutarwa. Abubuwan da ke haddasa su sun haɗa da hayaƙin motoci, masana'antu, ƙona shara da itatuwa, amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Masana sun bayyana cewa gurɓatar iska na haddasa ciwon numfashi da huhu, ciwon zuciya da mutuwar sassan jiki. Yara da tsofaffi su ne suka fi fuskantar wannan haɗari. A duniya akalla kaso 99 na mutane na shakar gurɓatacciyar iska. A Afirka kuma matsalar ta fi tsanani saboda rashin tsauraran dokoki, talauci da kuma dogaro da itace da kwal a matsayin makamashi. Idan muka dawo Najeriya, musamman nan jihar Kano, cunkoson ababen hawa, ƙona shara a fili, hayaƙin masana'antu na ƙara tsananta matsalar gurɓatar iska. Wannan na zama barazana ga lafiyar al'umma da makomar yara. Malam Abubakar Yahuza Yakubu, malami ne a kwalejin koyar da aikin jinya a jihar Kano, ya bayyana irin matsalolin da gurɓataccen iska ke jawo wa ɗan adam. Tabbas wannan haka ne, sauyin yanayi na taɓa duniya baki ɗaya, musamman yara ƙanana. Yara ƙanana su suka fi kowa samun damuwa da shi sauyin yanayi. Dalili kuwa shine saboda su yanzu garkuwar jikinsu take ɗagawa, sannan kuma jikinsu bai yi ƙwari sosai ba. Wannan ya daga cikin abubuwan da ya sa sauyin yanayi ya fi taɓa yara. Sannan kuma wannan sauyin yanayin yana iya janyo yara su samu cutuka da suke da alaƙa da numfashi, musamman abin da yake na maƙogwaro, ma'ana a turanci respiratory illness, kamar irin su tari, su mura, su pneumonia. Sannan wannan sauyin yanayin yana taɓa yara domin yana janyo musu su samu stress, kamar matsi haka ko damuwa. Sannan kuma sukan samu dehydration, ma'ana bubbushewar jiki, musamman a wannan lokaci da ake fama da zafi, wanda yakan iya janyo cutuka kamar irin ciwon kai, jiri, wani lokacin ma har da suma. Yaran sukan iya samu su suma. Duk wannan ya ɗaya daga cikin abin da shi sauyin yanayin yake iya kawo wa yara. Malam Abubakar Yahuza Yakubu kenan, wani jami'in kiwon lafiya a jihar Kano. Domin rage wannan matsala ta gurɓatar iska, akwai hanyoyi masu muhimmancin gaske ta yin amfani da makamashi mai tsafta, inganta sufuri mai ɗorewa, sarrafa shara yadda ya dace, ƙarfafa dokokin masana'antu. Gurɓatar iska ba ta da iyaka, tana shafar kowa, amma idan muka ƙara haɗa kai za mu iya rage ta. Lokaci yayi da za mu kare lafiyarmu da muhallinmu. Ku ci gaba da bibiyar Kilamewat Hausa domin ƙara samun shirye-shirye akan sauyin yanayi. Ku yi like da sharing da kuma subscribe domin kare muhalli, kare rayuwa ne.